Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da channel ɗin namu na AD Jos TV. Idan yau ne zuwanka na farko wannan channel ɗin, muna so ka daure ka danna mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. So kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon namu, bidiyon zai magana ne akan yadda ake canza background ɗin hoto. Saboda mafi yawancin mutane zaga idan za su yi hoto sai sun tashi daga inda suke sun tafi wani guri domin su nemi location, kuma haka ne saboda a media in dai za ka ɗaura hoto kana so ka samu liking da comment sosai, to ya zama na cewa location ɗin hoton location ne mai kyau. Saboda idan location ɗin na da kyau za ka samu liking da comment sosai. So shine muka fitar muku da wata hanya mafi sauki yanda za ka canza background ɗin hoton ka, ko a ina ka ɗauka, ko a ɗaki ne ko a ina ne za ka zo ka canza background ɗin. Sannan bayan ka canza background ɗin ta cikin wayarka ta Android. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon. Ok, to da farko dai yanzu za mu nuna muku application ɗin da za mu yi amfani da shi wajen canza background ɗin. Ga application ɗin nan daga sama. Wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi wajen canza background. Idan ba ka da shi a wayanka sai ka garzaya Google Play Store na wayanka. Wannan kenan. Garzaya Google Play Store sai ka je ka downloading ɗin shi. Kar ka manta idan ka je downloading ɗin shi ka tabbatar irin namu ka ɗauka, saboda idan baka ɗauko irin namu ba zai iya zuwa a samu matsala ka kasa fahimta. Ka tabbatar mai irin wannan background ɗin ka ɗauko su. Yanzu bari mu shiga mu fara aikin. Da farko dai ka buɗe datan ka, saboda application ɗin sai da data yake amfani. Kuma ka tabbatar kana da datan, amma baya wani shan data, ko MB 20 kake da shi zai canza ma background ɗin bidiyon ka. Sai in ka buɗe datan ka sai ka shiga cikin application ɗin. So idan ka shiga za ka ɗan jira shi kaɗan. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya fito mana da hotunan da yake cikin wayar. Idan kuma kana bukata ne daga gefe haka, gashi nan inda aka sa camera, in a lokacin za ka ɗau hoton ka canza kenan. Kuma dama sai kana da shi a wayanka sai ka dudduba wani hoto ne kake so ka canza mishi background, wato ainihin ka canja bayan shi kenan ka sa wani mai kyau wani. So bari mu yi amfani da wannan hoton. Idan ka danna kan hoton zai nuno maka kamar haka. Kana so ka rage faɗin shi ne ko kuma kana so ka ɗan sa shi yayi siriri. Idan kuma a haka kake so ka bar shi, mu bari mu ɗan rage shi kaɗan haka. So idan ka sa shi a haka, daga sama ga wani alaman arrow nan. Wannan arrow ɗin shi za ka danna. So idan ka danna gashi nan zai ɗan nuna maka kaɗan waiting. Kun ga ya canza background ɗin. Idan kuka duba daga nan ƙasa ga wani guri nan da aka sassa background. Idan kana wucewa za ka ta ganin background gashi nan kala kala, sai wanda ka zaɓa. So kamar yadda kuka gani ga wani nan kan titi ne haka. So idan kana so ka kamar wannan yayi girma sai ka riƙe hoton da hannu biyu haka yi kana jan shi. Kana jan shi za ku ga yana ƙanƙancewa. In kana so ka karkata shi ne sai ka gyaggyara shi dai. Kuma kamar yadda kuke gani gashi nan mun mayar da hoton ƙarami. Idan wannan background ɗin bai ma ba duk za ka iya caccanjawa wanda kake so. Ka duba wanda ya dace da gurin kamar wannan haka. Idan kuma a cikin wayanka kake da background ɗin da kake so ka sa ɗin, sai ka duba daga gurin background ɗin ga wani guri nan da aka sa alaman image kenan, sai ka shiga. Idan ka shiga gashi nan ya fito maka da hotunan da suke cikin wayarka, sai ka duba wanne ne wannan background ɗin da kake so ka yi amfani da shi a ka samu wancan. So idan baka ga hoton ba, dan ba duka hotunan zai fito ma da shi ba, za ka gan su kaɗan ne. Ka duba daga saman nan ga wasu layi nan guda 3.
sai ka danna. Gashi nan zai nuno maka photos ɗin wayanka ne ko file manager ko image, sai ka shiga ka dudduba. So mutum da hoton da muke so mu ɗaura a kai ɗin yana nan. So bari mu ɗauko. So kawai bari mu yi amfani da wannan hoton kenan. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun ɗauko daga cikin wayanmu mun sa shi. Ka fita daga wancan background ɗin. Shi application ɗin ba sai ka zana da hannunka ba, da kanshi zai cire ma background. Sai ka sassaita shi. Idan kuma duka na wayanka ba su burge ka ba, sai ka dudduba cikin background ɗin application ɗin za ka gani. Sorry, suna ɗan sa mana tallan wasu application. So kamar yadda kake gani gashi nan, mu bari mu bar shi a wannan background ɗin saboda ya ɗan fi mana kyau. Idan ka gama komai kana so za ka yi saving. Ga wani alama nan da aka sa na downloading, sai ka danna. Idan ka danna zai ɗan searching kaɗan. Gashi nan ya riga da ya gama saving kenan, yana kan gallery ɗinka. In kuma direct kana so za ka sa a media ne, ga alaman sharing nan a nan, sai ka danna. Shi ma zai ɗan yi loading kaɗan. Idan ya yi loading kamar haka gashi nan ya fito maka da media ɗinka, su WhatsApp da sauransu da su Instagram, Facebook Live ne kake so ko wannan, sai ka zaɓi wanda kake so ka tura. Sai ka danna kanshi ka tura. So mutum da yanzu za mu yi save. Idan ka yi bidiyon ka ya riga da ya yi saving kenan, sai ka fita gaba ɗaya. Idan ka fita sai ka je ka duba cikin gallery na wayanka. Saboda mu ɗan jira kasancewan wannan ɗin namu na ɗan matsala. Sai idan ya buɗe maka ka dawo wannan ɗin wayanka, sai ka shiga gallery. Saboda za mu gani ne mu tabbatar da cewa wannan hoton da muka canza wa background ya canzu ko bai canzu. Mun gani da ya canza, amma sai mu tabbatar ya yi saving ne ko bai saving ba. To idan ka buɗe ga wani folder nan da aka sa background changer, kun gani idan ka shiga ga hoton mu nan da muka canza background ɗin, kun gan shi. Gashi nan ma guda biyu mun yi save sau biyu. So idan ka gani gashi nan ya zauna a kan wayanka, to shine wannan shine hanyar da za ka yi domin canza background ɗin hotonka. So mun gode da ba mu lokacin ku da kai domin sauraron mu. Kuma kar ka manta ka danna mana subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode.